Mutane iri biyu ne, hamagawa da kuma falalai, kuma suke sarrafa gaba ɗaya wannan harƙalla. Maudu'in rayuwa ta abu ɗaya ne tak, ɗaukar fansa. Ku damalmale cikin shiri shege kallo, domin ku an taya cikin cakwalkwalin 'yan jagaliya. Idan har ka ce wannan filin naka ne, to lallai ka gabatar da hujja. Zalunci da kama karya sun zama ruwan dare. Sunana Sardar Khan, a tabbatar da cewa gaba ɗaya gari kowa ya sani. Fafatawa tsakanin daba da daba. Gabar ƙarni uku ta zama mafesar jini. Yaushe ne za ka rabu da waɗannan hamagawan domin ka ɗau fansar mahaifinka da kuma na ɗan uwanka? Baba, kaka da kuma ɗan uwa, ɗanki Faisal duk zai ɗau fansar su. Ta yaya aka yi ne duk haka ta kasance? Nisan ba ruwa na duk wannan. Ku da malmali domin sheki kallon wannan shiri. 'Yan daban Wasepur. Fasarar Algaita Dub Studio yana nan tabe.